بسم الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يلا السلام عليكم. شافي لنا لا تجمع أريد بيد الشعب. نعم. وله حديثني عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلاه فرأى ناسا كأنهم يكتشرون، فقال: أما إنكم لو أكثرتم ذكر هذه اللذات لشغلكم عما أرى، فأكثروا ذكر هذه اللذات الموت، فإنه لم يأت على القبر يوم إلا تكلم فيه فيقول: أنا بيت الغربة، وأنا بيت الوحدة، وأنا بيت التراب، وأنا بيت الدود. فإذا دفن العبد المؤمن قال له القبر: مرحبا وأهلا، أما إن كنت لأحب من يمشي على ظهري إلي، فإذا وليتك اليوم وصرت إلي فسترى صنيعي بك. قال: فيتسع له مد بصره ويفتح له باب إلى الجنة. وإذا دفن العبد الفاجر أو الكافر فقال له القبر: لا مرحبا ولا أهلا، أما إن كنت لأبغض من يمشي على ظهري إلي، فإذا وليتك اليوم وصرت إلي فسترى صنيعي بك. قال: فيلتم عليه حتى تلتقي عليه وتختلف أضلاعه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بأصابعه فأدخل بعضها في جوف بعض. قال: ويقيض الله له 70 تنينا ثعبانا، لو أن واحدا منها نفخ في الأرض ما أنبتت شيئا ما بقيت الدنيا. فينهشنه ويخدشنه حتى يقضى به إلى الحساب. قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. رواه الترمذي. أنك أولك سيدي أبو سيد الله قال أبو سيدة يتي دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مصلاه ماذا الله صلى الله عليه وسلم ياشق وتوجا جيسا بزما كما يكي صلى معنا كما ليت أكثني جيدك فرم بايدا نيسا فكان نافنا النبي نافنا ما تنسى دم صلى جنسا كسا كمرقول ديني to ya shigo kuma mutane anan ake zama to ya shigo sai sa mutane haka yaga mutane ya tashiruna suna taya kafaki ma'ana suna kakaci ana dariya ana abin nan tafawa ana doka kafa kowa ana hira ta ban dariya fa kada ta yace amma idan kun yace wallahi ku dinnan law aktsartum da kun yawaita zikra hazibil lazzati kinna bai ruku zakin dadi la shagalakum wallahi da ka shagaltar da ku amma ara daga abin da nake ganin ku ci akai din nan fa aktiru kulin ka yawaita zikr hazimin lazzati mal rukuzatin dadi
الموت يأتي مطوع فإنه لم يأتي على القبر يوم باب وتلانا ذات زوى قبري إلا تكلم فيه حاشيشي قبر جاي مكانا فيقول أبن قبر يكي سوى أنا بيت القربة نيني جدن باقنش جدن دباء سابودن وأنا بيت الوحدة نيني جدن كأيش كومو سنور أو بذاك جبا وأنا بيت التراب نيني جدن كسا سبود الدول كسا مازاك زما وأنا بيت الدود نيني جدن سوسا داما أجتنك أكالي تيسا فإذا دفن العبد المؤمن إذن أكفلن باوا مؤمني كوانن وتكاكم تبصبوا الحديث هنا تنسوا أقوى أبن داكي تيوى لسان الحال أقوى أبن داكي تيوى لسان المقال معنى أقوى ولي يلي يلي مشيكي مغانا فأجهل وانن ديوى قبل ينا مغانا ليجاتنا مغانا لوماتنا مغانا قولن دككي صلى ينا مغانا ليلين ينا مغانا وانت الآداء با أبو بواني تكي مغانا با وانن الله يكن يحكا saboda ya nuna wa mutane ba kowane abu kullun ka yake ji ba na farko kenan na biyu kabari gidan kadai ta ne amma ga mutumin da baya ebe kewa da Allah saboda haka wannan zamanin sai mu shiga taitayin mu muna cikin zamani mai hadari da zaka ga cewa natsuwarmu ba ta kasancewa sai muna tare da ko a wajen hira ko kuma a'a muna tare da video ko muna tare da satellite ko muna tare da wasu wani abu na media wanda yake dai kamar ba jin sa muke ba amma yana matsayin abin da yake gebe mana kewa na fata mu dura ba wai cewa akai ka saurari kayan yada labarai haramun bane ba cewa akai ka kalli fina-finai haramun bane amma abinda musulunci yake so kada ka dauki kanka kamar yadda samari suke a wannan zamanin kaga samari a wannan zamanin wani saurayin karatu ma idan yana yi ka duba kullun sa ya makala wani abu yana jin waka karatu fa yake amma dole sai ya makala wani abu yana ji kana yana karatun wani ba zai iya bacci ba sai ya sa kida a kullun sa yana jin wannan kidan to da haka bacci zai dauke shi wani idan yana rubutu ba zai iya rubutun ba sai ya sa kida yana ji to wannan duka ba a ce wai kakka ji kida ba ba a ce kakka ga film ba ba a ce kakka ga labarai ba ba a ce kakkai watching wani program da kake so a satellite ko kuma tv ko wani guri ba amma ka san cewa Allah yana da bukatar ka samu wani time wanda yake da shi kawai zaka kadaita wannan yana da matukar muhimmanci a tare da mu a yau mutanen da sun yi sa'a fiye da mu saboda ba su da waɗannan karikitan mutanen da ko rediyo ba mu mutanen da ba su da talbijin mutanen da ba su da bidiyo mutanen da ba su da satellite mutanen da ba su da internet yanzu ta kai internet din nan akwai mutumin da zai zauna a kan internet tun daga karfe 6 na dare sai kai maka karfe 6 na safiya in ka ga ya motsa gurin kowani ne yake matsin sai yake cizansa ko bayan gida ne yake cizan sai yake cizansa ya yi tsaki ya tashi ya je ya bo wani kawai bayan gidan ya dawo ya zauna yunwa ma ba a yi da lokacin da zai ci abinci sai dai a rinka ɗaukar daidai ana jefawa ana kallo ana ɗaukar daidai ana jefawa wannan zamanin mu muke da wannan musibar to kaga anan ya kamata mu gane cewa akwai buƙatar
mu zama muna da lokaci wanda muke kadaita da Allah lokacin da zamu rinka ebe kewa da Allah wannan shi yasa ladabin da muke da shi a fiqhu dariqi cewa idan kana lazumin safi ko na yamma kayi kokari ka kauce wa abubuwan da suke wato na shagalarwa kullun kamar da nake tunatar da mu cewa muna cikin musiba wannan zamanin a yaqutul farida ne fa aka fada cewa kai mai ainihin wato koyar da yara kada rigim kada ka zauna kusa da rigimar hayaniyar karatun yara kuma gefe ka zauna kai lazumin ka da safko da yamma karatun qur'ani ne fa ake amma wai saboda so ake ka samu wani lokaci da zaka kadaita da Allah kuma a can ma sai aka ce da kai idan ka zauna ka rinka feeling kana ji cewa wannan wurdi da nake yi bayan Allah yana kallo na manzon Allah ma yana kallo na yanzu lazumin nan da nake shehu Tijani yana kallo na shehin da ya bani wanda ya laka naman dariƙan nan yanzu yana kallo na ko kuma ka rinka liya cewa da suna nan to da yaya nutsuwar ka take to amma za ka ga cewa wannan zamanin mun samu kanmu cikin wani hali wallahi marar daɗi za ka ga cewa mutum ya ɗauko wannan wai ba kakkace wai magana ce ta kai kadai kake yi mafi yawan mu duk haka muke za ka ga cewa mutum ya rike tasbih amma yana lazumin safi ya rike tasbih amma yana lazumin safi amma kuma ya buɗe labarai ko ya buɗe satellite ko kuma ya buɗe wani kasan da yake son ya gani ina nutsuwa babu nutsuwa anan la'alla Allah zaka ce da ni to ai mutum ko da ma ya zauna din zuciyarsa zaka rinka yawo taje nan to ai wannan baka da iko akan sa ka zauna ka kulla daki zuciyarka taje nan ka tuna da wannan ka tuna da wannan ba komai wannan wani abu ne wanda baka da iko amma zaka iya kashe talabijin dinka zaka iya kashe rediyonka zaka iya kashe wayarka zaka iya kulla dakinka zaka iya sa turare zaka iya sa turaren wuta zaka fuskanci alƙibla zaka zauna akan shimfiɗa mai kyau zaka rike tasbinka zaka yi zama mai kyau wannan duk kana nuna cewa ka shirya kuma ka san inda zaka fuskanta kana son ka samu ɗan lokaci wanda zaka ɗebe kiwa da Allah to zaka mafi yau mu ba haka muke ba na yadda bana da suka cewa idan mutum yayi lazumi yana sauraron labarai ba zan ce lazumin sa bai yi ba idan mutum yayi lazumi ko yayi wazifa yana sauraron network ba zan ce wazifar sa bai yi ba idan mutum yana lazumi yana kallon wani film ko yana watching din wani program a satellite ba zan ce bai yi ba amma dai ba za a daidaita shi da wanda aka yi kamar wancan da na faɗa ba to saboda haka ina fata da Allah za mu ƙara nutsuwa wasu mu suna kallon abun ba komai ba ne na tunatar da mu kwanaki mun taɓa wata tafiya da shi malam Mubi sai ne masa tambaya a kan wannan sai ce shi ma ya karanta a wani littafi an ce wurin da misali mutum yake yi amma zuciyarsa a shagalce misalin ta kamar misalin mutumin da ya ɗauki mushen dabba ko mushen kaza ya bada sadaka mushen kaza ko mushen abinan dabba ɗaya kana da niyya mai kyau amma ka bada abin da yake kan adam misali abin yana da wato yana da matsala kuma muna cikin sakace kace na'am ai duk jahaɗe ga mutumala ai duk jahaɗe wallahi buƙatar ranmu ce kawai abinda ake so in ka rike tasbih kawai ka doshi gabas yawwa maganar gaskiya kenan ba wani abinda za ka sa ko to misali idan ka ce ka sa karatu ai shi alƙur'ani ladabin karanta shi
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الله تعالى إذن أنا كراتين القرآن فاستمعوا له تأبن دكتور كبير كوجن تزبي بايا إن كنت كيين أنا كراتين القرآن جن تزبي ونن إن كي بكثورة القرآن فاستمعوا له تأبن دكتور كبير كثورة وأنصتوا دون موزي دزاكو كبير kutara hankalinku ku bar abin da kuke ku tara hankalinku ku rinka sauraron abin da ake fada to in kuka yi haka Allah zai jinka ku wallahi ce kaida ta karatun alqur'ani za ka ga cewa da yawan mu muna da sha'awar mu zauna wajen karatun alqur'ani amma ba ma bin ladabin karatun alqur'ani hatta tuddin nan ko ma me zaka karanta ko me zaka da ka saurari alqur'ani yafi shi lada ko mene ne zaka ja inda ana karatun alqur'ani so ake kai tsit ka saurara ai kaga shi yasa sufaki ai suke cewa jin da ba kana ji ne kana bi ba dan an yi sujada ba ta kama ka ba misali kana dakin ka ko kana gidanka sai aka sa karatu ko misalin a masallaci aka sa karatu ana yi kai kana gidanka ko kana dakin ko kana waje ko kana motarka kana wani abu shikenan ba za ka ce ba za ka ji ba amma ai ba kai ka bude ba amma ya za ka raba zuciyarka ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi Allah cewa bai sanya wa mutum ɗaya zuciya biyu ba kai ne za ka rike tasbi ga abinda ake so in ka rike tasbin nan ka rinka yi yayi rike tasbin nan kuma ka zo ka karanta ka bude karatun Qur'ani wanne da za ka rabu wannan ce magana ta gaskiya amma kamar yadda na faɗa ba wai na ce in aka yi wurdin bai yi bane amma dai an kauce wa ka'idar yadda su fake an suka ce ga yadda za a yi abu kuma saboda na san kace kace muke cikin lamarin nan ya kamata ya tilatar da mu a wani abu a fiqhu a mazhaba ta Imam Maliki an ce babu laifi ga mutumin da yake sallah fa an fata li muhdithin wannan babu laifi kana cikin sallah sai kaje an ce ya jama'a ku saurara sarki ya gaishe ya kuma ya gaishe to wanda ka iya saurarawa saboda wani abu ne za a sanar na dan lokaci sannan ya wuce gaba amma radio yau zai gama talabijin yau za ta gama satellite yau za ta gama ka rike remote control yana hannunka in wannan channel ba ki ma dadi ba ka koma wannan wannan shi ne abinda duk muke ciki abinda muke ciki kenan saboda haka ya kamata mu zamanto mu bawa abin wurin lokaci shikenan kai wurin zan yi bara in kulle kofata bara in kashe wayata bara in kashe talbini dina bara in kashe radio na bara in sa gaba na gaba in kai abinda kai minti 5 za ka yi minti 10 za ka yi rabin awa za ka yi awa 1 za ka yi awa 2 za ka yi awa 3 za ka yi in ka gama shikenan bude kofa bude radio bude talbijin bude satellite duk abinda kake so ma internet buda in za ka yi rabuwa dubu karbu amma dai wancan ka bashi hakkin ka magana ta sosai amin amin to sai wannan to wannan kenan abinda yasa so nake mallam Abdulkadir mu bi wa'annan guraren a hankali yawa ma yi safadu a cikin mu dan tsince ki gurgurdan iko mai kake cewa zaki ro a'a ai shi ka'ida abinda fikau dariki yace zaka iya yin lazimin safa ko wazifa ko jauhara ko lazimin safa ko wazifa ko zikirin juma'a zaka iya yi akan mota zaka iya yi akan mota zaka iya yi akan jirgin sama zaka iya yi akan babur duk zaka iya yi wajen da ake hira zaka iya yi wajen da amen ba a hira duk zaka iya yi saboda abin da yasa fa'idar abin ake so a samu wannan shi yasa nake kawo mana waɗannan bayanan da su bayan Allah suka yi ah yanzu misalin gida ne babu Allah babu gurin da babu Allah amma me yasa malamai suke yin halwa mutum ya kulle kansa ba zai ga kowa ba ba zai ji maganar kowa ba ai kaga saboda samun lokaci ne na ɗebe kewa da Allah ko ganawa da Allah
to waɗanda suke yin haka ka tabbatar da cewa in suka shiga kabari ba sa cikin kewa ba za ka zaman to ka ebe kewa da Allah a nan duniya kuma ka shiga kabari ka samu ka aiki ba ba zai yi ba Allah ba zai baka kai kabe ba amma idan ya zaman to kai ne tsorka kawai in ma kana jin maganar mutane in ma kana jin maganar radio in ma kana jin maganar satellite in ma kana jin maganar internet ko kuma bacci ya kwashe ka ai kaga wannan da tsorka da Allah ai kaga wato za ka yi tsoron ka dan ce a nan za ka yi maka ka duba na za ka karanta ka ina ne a'a ai ya karanta ai abin da mara wajen fashion za ka zo ka dage wannan to wannan shine to saboda haka shi kabari gida ne na kadaici kabari gida ne na kadaici na kadaitaka amma kuma ko ma waye kai ba za ka zauna kai kadai a kabari ba yawa gida ne na kadaici amma ko waye kai ba za ka zauna kai kadai a kabari ba saboda ya inganta a cikin hadisi da muka fito kwanan nan idan mutum ya mutu to in yayi aiki mai kyau a rayuwarsa ta duniya sai ya ga wani mutum mai kyakkyawar shiga mai kyakkyawar kama yana kanshi yana murmushi kana ganin sa kaga mutumin kirki to dama shi wanda yake kwance a kabari shi kadai ne yana ganin sa yake kai bawan Allah wane ne kai ina za ka wannan duk yadda ake kai mutumin kirki ne ba yadda za a samu sharri tare da kai daga ina kake sai ce wane ka kara so yace na kara so ina ka sani baka gane ni ba yace ban gane ka ba yace ai ni ne abokinka abokina sai dinga tunani ya computer sai zaka ga gaba daya ya kasa gano mai wannan kamar sai ce to fa ban gane ba an Allah ai man karin bayani sai ce ai ni ne aikin ka mai kyau ni ne aikin ka mai kyau kai ne aiki na mai kyau ni ne to yanzu ina za ka yace ba inda na wajen ka nazo waje na wajen ka nazo ka aiko na ji dadi kai kadai ne a kabari kaga ba kai kadai bane a kabari saboda haka aikin ka mai kyau shine zai rinka mai bebe maka kewa na farko kenan na biyu idan mutum ya zamanto mai aikata aiki mara kyau ne idan ya mutu sai Allah ya kamanta aikin mara kyau da wani mummunan mutum wani kucaki wani kazani wani mai wari wani wanda ba wanda zai so ya rabe shi ko ya zo kusa da shi kana ganin shi kaga mutum sharabi ba mutunci ba daraja ba baka san ma mai cikin mai yake ba komai zai iya faruwa kana bin kai ba da takata ina za ka kai ina za ka ja wajen ka da zo kai ni ban san ka ba wannan mutum duk yadda ake kai mutum banza ne ba ka da mutunci ya za ka taso mutane aka san kankan ka taso man ka aka za san ka ne ja ba ka ba san ne ba ya ta yi ni na san ka ni ban san ka ba ban san ka ba sai ka ga wani kama san suna na kaga ni abokinka ne a ni ba abokai ba abokina ba ne waye cikin abokane na me sunan ka cikin abokane na yace to aikin da kai a duniya suna na kenan aikin da nayi ce suna na ko baka yi aiki ba a duniya a nayi to ni ne to yanzu ina za ka ce wajen ka zo to yanzu za ka tafi ce a ba rana ni da kai sai tashin kiyama in ka ga lalafu to ubangiji ya kai kamar tabbata shi kabari kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa rawdatun min riyadil jannati aw ufarun min ufarin nar gida ne wato dausayi ne na aljanna ko kuma rami daga cikin ramin wuta ma'ana ko ya zama wajen hutawa da jin daɗi ko kuma ya zama to gidan azaba da samun nadama to wannan shine ma'anar kabari gidan kadaici ne wa ana baitu turab ni ne gidan kasa ma'ana gidan kasa
mutun zai zo karshe dama daga kasa aka yi shi minha khalaqnakum wa minha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah yake kasan nan da kuke gani da ita ka halice ku kuma a cikin ta zamu mayar da ku kuma zamu tayar da ku daga cikin ta. Saboda haka naman jiki wannan wani abu ne wanda kai ne gamce-gamcen ka ne wannan naman ya taru. To idan gamce-gamce ya tsaya fa sai nama ya tafi yasa. In gamce-gamce ya tsaya to sai nama ya tafi yasa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Jikin dan adam abinci ne da ruwa. To idan abinci da ruwa ya tsaya to shi kuma jiki sai ya san inda zai dosa. A nan Allah yana da abubuwa guda biyu da yake. Wasu bayin na Allah suna da girma a wajensu, zai karrama ransu, zai karrama ruhinsu, zai karrama kuma jikinsu. Wasu bayin na Allah, Allah zai karrama ruhinsu amma jikinsu ba za a karrama shi ba. To waɗanda ba a karrama jikinsu ba, ruhinsu aka karrama, sai a kai ruhin gidan rahama, amma jikin sai a bawa ƙasa dama ta yi aiki. Wata rana na taɓa gaya mana wani bincike da na gani wanda fannin i'jazul ilmi ya gano. Suke cewa hikimar da Allah ya sa a cikin halittar ɗan adam tana da yawa. Ko ɗan adam ya taɓa tunanin me ya sa bawalin da ke marar sa baya cutar da shi? Akwai bawali a marar kowa, amma me ya sa baya cutar da kai? Ko ɗan adam ya yi tunanin me ya sa najasar da ke cikin tumburkumarsa da tumbinsa ba sa cutar da shi? Suna nan, a nan ake yin su, a nan suke zama kuma ba sa cutarwa. Saboda me? Saboda akwai wasu ƙwayoyi waɗanda Allah ya yi, su kuma aikinsu kare ainihin wato gaɓoɓinka. Kuma yadda Allah ya yi yanayin tumbi da mara, to su kuma an masu wani hijabi da security wanda fitsarin ba zai iya taɓa su ba. Dama dan fitsari yana mara ya ɓata alwala, dan fitsari yana mara zai hana a yi sallah, dan bayan gida yana ciki zai hana a yi sallah, ya ɓata alwala. To wannan ɗan adam ya yi tunani a kan wannan. To idan mutum ya mutu, waɗannan ƙwayoyin da ke cikin mara da ke cikin tumburkuma, to idan mutum ya yi kwanaki a cikin kabarinsa, su ne za su feso a jikinsa. Su waɗannan dai sinadaran makaran su ne za su feso a jikinsa, sai jikinsa ya yi kore gaba ɗaya. To idan jikinsa ya yi kore gaba ɗaya, to su ne za su tura su rinka cin wannan naman. Su ne tsutsotsi waɗanda za su cinye naman jikin mutum. Ai ba ne da Allah tabaraka wa ta'ala tayin ne aka kai ko kuma ne kawai zai ba shi abin ya yi. To kaga anan wanda Allah yake so waɗannan ƙwayoyin halittan, sai Ubangiji ya ba su umarnin kada su taɓa wannan naman jikin. Na fata mu lura. Sai Ubangiji ya ba su umarnin kada ku taɓa wannan naman jikin, sai su ci gaba da zama yadda suke. Kuma raga ta iya kwandishin ɗin kabarinsa, wacce haske abin ƙanshi da danshi da mene daga aljanna da yake kuro masa, shi ne zai ci gaba da raye jikinsa har ya zamanto kai ka ce abincin safe da na rana da dare yake ci. Baya cin abincin namu na nan duniya, amma Ubangiji yana ciyar da shi. Saboda haka jikin zai ci gaba da zama haka. Kai, akwai bayin Allah da suke idan suka mutu
wato da zaka ga alkafanin su gashin nasu yayi zago zago ya hudo da kafanin ya hudo da kafanin ya furfuto saboda me saboda jikin ana liinta shi ana karrama shi lokacin da Muawiya ya yi wani shiri na project na gina jawo ruwa a Uhudu to masu aikin haka ruwan sai suka aka samu kuskure bayan sai aka taba gefan kafar Sayyidina Hamza shekara ta 50 da binnewa amma jini ya dinga tsiri yana sama saboda an taba kafarsa shekara 50 da mutuwa sai aka rufe aka canja hanya to saboda haka akwai abubuwa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda yayi su Allah ba zai bari ƙasa ta ci namansa ba annabawa ƙasa ba ta ci namansu kowanne annabi yana nan yadda aka sa shi haka ƙasa ba za ta ci ba Allah bai ba ta ci ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana to in ya mutu kasa ba za ta ci namansa ba shekara 7 dare da rana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a wani hadisi salafatun ala kutbanin mis yawm alqiyama yaqtatuhum alawwalun aw alakhirun sai ya soma da rajulun yunadi bi salawat alkhams bayna alyawm wal layla mutumin da yake kiran sallah dare da rana to wannan annabawa da mutanen kirki suna burin su samu matsayi irin nasa to kaga mai kiran sallah wanda irin wanda ya shekara 7 yana kiran sallah dare da rana to Allah ba zai bari kasa ta ci namansa ba akwai bayin Allah kala kala waɗanda manzo Allah ya faɗa wanda ya aiki kaza kasa ba za ta ci namansa ba to kuma baiwar Allah ba a yi mata iyaka abu ne kamar yadda na faɗa idan Allah yana so ya girmama jikin mutum to ga yadda abubuwan suke kasancewa idan kuma ruhin sa ne kawai za a girmama sai a girmama ruhin cikin kuma shikenan a bar shi bayan Allah su yadda suke so da shi to wannan haka yake abinda ake magana zakiru kiran sallah dare da rana kai ne asuba kai ne azhar kai ne la'asar kai ne magariba kai ne isha'i kuma ka yadda kai ladan ne yayi mai suna ji ba kara a bayani bayro kai ladan ne mutane abinda ba sa ganewa wai mutanen mai dubur da Allah bare bare mai suna riba yawan abuwa a ga mai suna halifa ai dole babban bare nan da bahiru da mai suna halifa ai su ne iyayen su da Allah ya ba abuwa a bare bare wato mai duburi wai ba sa yadda mutum ya kiran sallah in ka tambaye su me yasa sai ce wai ci haki wai mutumin da ke ladanci baya kuɗi to ya za a yi kuwa kana rike da masallaci kai kuɗi ina za ka samu su wanda yake rike da kanti ya yi kuɗi wanda yake rike da kamfani ya yi kuɗi wanda yake rike da ofis ya yi kuɗi kana rike da masallaci kai kuɗi to kuɗin wasa ne saboda haka sai ka zauna abinda Allah ya kawo a cikin bai kawo ma a hakura kawai ladan kinni yawwa shi ladan ma'ana ladan tun tsagwaro shi yasa ai malamai a wannan layin ne malamai suka ce to wai shi ladan ya karbi albashi ko ba ya karba ba liman ya karbi albashi ko ba ya karba ba wasu suka ce a'a ai ba ya karba ba ai ba ya karba ba wasu suka ce a'a ai maganar albashi ga liman da ladan babu haramci saboda magana ce ta lokacinsu da aka tsari yawwa to shi ne to kaga wannan shi ne ake maganar ladan kamar misalin yadda sai yi bilalu yake ai kaga sai yi bilalu ba yi da wata magana sai ta masallaci ba yi da wata magana sai ta masallaci to wannan shi ne to mi za ki rufe ki zan kace kare kuwa eh to shi ne
tsage a maka dai ne me la ba fada shi da ban kula shi ba eh an zakir ladan ne mace bakin ladan ne ai lai bin ladan ne to wannan shine to wannan ana baitul gurbati wa ana baitul wahdati gurba da wahda ina fata mun samu bambanci tsakanin su bakunci da kadaici ina fata mun samu bambanci tsakanin su wa ana baitul turab ni ne gidan kasa wa ana baitul duduma bayanin ya shigo shi ma bayanin an fanci fa idza dukina al-abd al-mu'min idan aka binna bawa mu'mini kana lahu al-qabr sai kabari yayi masa magana kuma yayi magana yawa marhaban barka zuwa barka zuwa ahlan ai an karso gida ai barka zuwa ai gida aka zo kai kana tunanin ina ne nan ina ne nan kana waje waje ana ai gida aka zo ai gida aka zo amma in kunta la ahabba man yamshi ala zahari ilayya wallahi bisa bayan kasa duk wani mutumin da ke duniya wallahi kai na fi so kai na fi kula da lamarinka kullun ina tunanin ka yau shi za a zo ma yau shi za a zo ma kullun abinda nake buri a ce yau shi za a zo ma fata tarasani ilayya tunda wannan abinda yadda kake kenan a gurina to yau tunda Allah ya kawo ka za ka san cewa ka zo wajen masoyinka kuma ka zo gidanka ka zo gurin da kake da mutunci da daraja kale yace abinda kabarin zai so mai fayattasi'u lahu madda basari dan kurkutun guri da sun yi wannan magana da kabari sai ga an yi extension ɗinsa ya miƙu iyakaninsa ba zai ga ƙarshen garin gurin ba na نعم فإذا وليتك اليوم وزرت إلي فإذا وليتك اليوم إذا يوم كنت غاشي ناجب إن شلما رنك يوم نيني وتو وكيلن الله أكانك لما رنك غبا إيز أنت ترى أنك أومك دقائنك دباتنك دمسو ينك دواندي سنك دواندي سنك دواندي سنك با دقوا كنا عن نسيز أمبام نعم تو تند أنت ترى أمبام kowa ya tafiya ya kama gaban sa to satara sami ibika zaka ga yadda zan yi maka eh la la din ya ne go fa satara wa tirka ilayya fa iza walituka fa iza walituka idan tun daga shi na jibin ci lamarinka yau wa tirka ilayya an kawo mun kai ga ka a waje na to fata tarasa ne dai baka za ka ga yadda zan karrama ka za ka ga yadda za abubuwan za su kasance tare da kai kala maza Allah yace fa yattasi'u lahu madda basari suna gama magana da kabari wannan magana sai ya ga gurin yayi fadi kabar da yamma kudu da arewa ba kamar yadda wani wai mai mai waka yake ta wai shi abin da yake bai tsoro da kabari ko wai in ka daga kai wai ko mine ne ya gaure ka ban ya ta gore ka gaure ka wai in kai mai daga ba gabas bango ya tarbe ka in ka mai daga baya ba bango ya tarbe ka na'am bayyaka tulahu badda basri sai ya ga an fada da gurin wai fito lahu abwab babu sai a buɗe wata kofa ila aljannati sai ta tafi zuwa aljanna kanshin aljanna da sanyin aljanna da ni'imomin aljanna duk suna kawowa shi wannan mamaci da kamarin sa wa idza bisla alabd alfajir idan aka binne bawan da yake asharani ne awil kafir ko kuma kafiri kinni fa qala lahu alqabr sai kabari yace la marhaban me ya kawo ka nan kai ka kuskura ka zo man nan me ya kawo ka wala ahlan gidanku ne nan wa ka sani anan da za ka ci a kawo ka nan wa ka sani anan da ai kaga wannan kuma ga bakunci ga ban tsoro ga bakan magana ga tsoratarwa ai kaga wannan shi kansa tashi hankali ne
sai kabari ya kaci ai ka san idan mutun ya ji haushi to yana san ya nuna dama yana jin haushi to sai ya kaci amma in kunta la'ab kaza man yamshi ala zari ilayya kai baka san dama din mutanen da ke duniya kai na fikin jini kai na fikin kauna baka san wannan ba duk wanda suke tafiya duniya kai na fikin فإذا وليتك اليوم تتند يوم نادا إيكا فأول وندرشك الكائنانك يوكا كأنه وصرت إلي قاشك هو يا ستر يا تروما فستراسني إبك ذاك أبن جزما كيف هو نبي ذاك أمين البركة شوني يا أبي أمين زناني نعم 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 إيه نعم تو عقلي تعبير مالن كذا انا امازو نمبا شي ينزو wannan tsoran ma a ce kabari ne yake magana kana jin sai na jin ka to ai fargaban ma mai zai zo ai ta ma shi mutum ka fadi zan tattaka za ka ga abin da zan maka yau Allah ya ce mu barkashe tsare zaka ga abin da zan maka yau na'am fa tsarafani ilaka kala sai manzo Allah ya ce fayul fayal yau fayal taimu ya fi dadi fayal taimu alai sai kabari wato ya matsonan ya matsonan sai amma ake فقد خلى بعضها في جوف بعضه ليش قد وصل ليش زي كان حكر كلام ليش حكى هاي كذا متنيا تادي نعم ويقيد الله له 70 تنينا لو كما ده ان gama wannan musibar sai ubangiji ya ballo masa wato raga ta maciji maciji 70 kowane sai a ballo raga ce da aka hada su ba da shi ba macijin kada ka san wai irin macizai ne nan na duniya law anna wahidan min hasama in dinnan da ɗaya daga cikin sa nafaha fil ardi zai tsarkuwa a ƙasa a nan duniya ma ambatat shay'an ma baki yati duniya to wannan kubar da yayi tsarkuwar to ba za ta bari ƙasa ta sake tsirar da kuciyawa ɗaya ba balan tana wani amfani ya samu fayar da hashu daga nan sai su kai masa tsara su fusgo naman ba tsartuwa ba ke kawai a kai tsara za su fusgo naman wai ya haddi su daɗa ya fito shi wajen fuska hatta yi ku ba bi yi ilal hisabi abinda za su rinke masu kenan har zuwa wato sai an je hisabi ana cewa jaman ne ko yakin duniya na biyu da aka yi wasu gurare har yanzu ba sa fitar da ciyayi saboda ba mu haɓa mai namun kiliya da aka abin nan kai na ta ga irin wannan na'am inna mal kabur maza Allah ce qala rasulullah qala wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai bada ruwa yace maza Allah ya da musu fata gare shi yace inna mal kabur kadai dai kabari ma'ana kamar takaita bayani akan kabari kadai dai kabari rawdatun min riyadil jannati dausayi ne daga cikin dausayin aljanna aw hufratun min hufarin nari ko kuma rami daga cikin ramin wuta ma'ana duk bayanin da za a yi maka na cewa ni'imar da wanda yake cikin kabari wanda ya samu jin daɗi zai samu ba za a iya ba kuma duk yadda za a wasafa maka irin masifar da wanda wato baya san Allah a nan duniya zai samu kansa a cikin kabari to shi ma ba za a iya wasafa maka ba
kawai sai dai a ce da kai rami ne daga cikin ramin wuta ko kuma dausaye daga cikin dausayin aljanna. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أكل طيبا وعمل في سنة وأمن الناس بوائقه دخل الجنة. فقال رجل يا رسول الله إن هذا اليوم في الناس لكثير. قال وسيكون في قرون من بعد. أنكرون سيدي أبو هريرة سيدي أبو سعيد الخدري يأتي ما زال الله صلى الله عليه وسلم يأتي من أكل طيبا وانديتي حلك ملك وعمل في سنة يا أيكة سنة معنى أبن ديتنا أيكة شي يا أيكة أبن ديتنا بني يا بني وأمن الناس بوائكه ومتالي سكا أمن تقبلهم فتن الساء ده شر الساء da kwarzabarsa da yarfarsa da sharrinsa da tsokanarsa da binciken-binkikensa da dariyar-dariri kwansa to wanda ya kubuta gabanin waɗannan da halal jannata yana mutuwa sai Allah ya tsunduma gidan aljanna. Faƙala sai dai Abu Sa'id al-Khudri ya ce faƙala ratulu ce wani mutum daga cikin fadar manzon Allah yana zaune sai ce manzon Allah inna hazal yawma binasi lakathirun masu wannan sifar a yau suna da yawa a cikinmu masu wannan sifar da aka faɗa. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasa yakunu fi qurunin min ba'di bayan na tafi masu wannan halin za su magana ta fito to wannan shine ma'ana za a samu lokacin da mutanen da suke su ba halak malak suke ci ba ko ba sa aiki da sunnata ko mutane ba su huta ba gabarin sharrin harshensu da hannunsu da tunaninsu da zuciyarsu da duk wata dama da Allah ya ba su ba su bar mutane ba face sun yi amfani da damar da Allah ya ba su wajen cutar da su. دخول الجنة بفضل الله تعالى والله لقد أتى ذلك شوى شقاء الجنة باتو كلم ميكو كليبني تقول لك كني الجنة تنسونا سوان دي داجي دا فضل الله الله يسام داجي باب ونمتن تبقو كلم إبادة سا دا إبادة ذات إسيان الجنة babu wani mutum duk kokarin jin tsoron Allahnsa da jin tsoron Allah zai iya tsayan aljanna. Abinda aka yi aljanna ba a yi na wasa ba, an yi abu ne wato na birgita ɗan adam na gigita shi da kuma nuna masa waye Allah. Amma an kawo shi nan duniya an ba shi dama ya ɗan yi yan dabarunsa ya yi ɗan hikimominsa ya shirya wa kansa wato kayan jin daɗi. To ai yanzu kaga tun ana five star yanzu an tsallake an tafi five star yanzu akwai five star amma ban taɓa shiga ba. Zairu wani ba bai sani ba to fa tsarin otal ne wato yadda Allah ya ba mutane dama yadda aka tsara wani otal duk abin da kake so a rayuwarka to za ka sami shi a gurin. To galiban kololuwar tunanin mutane to a five star ya tsaya. Inda aka ce wannan otal five star ne darmamo biyar ne to ko kai waye za ka iya zama a gurin kuma duk abin da kake so ba za a rasa ba a gurin. To yanzu an yi wanda ya wuce wannan an yi sabin cika saboda bukatun mutane sun ci gaba saboda haka su ma masu tunanin gine-ginen sun ci gaba da tsare-tsaren. To wannan duk dama ce Allah yake baiwa ɗan adam saboda ya san cewa in ya je lahira ko shi waye to za a wato bai taɓa tunanin ya irin wannan ba. Masu tsarin ɗinke-ɗinke an ba su dama su fito da ɗinke-ɗinke kala-kala. Kala-kala ya duk kala-kala
launi da quality gayanan to duk wanda Allah dama ce yake baiwa mutane saboda idan aka je lahira wanda yake harkar design ko yake dinki yace shi kira nasa bai taɓa zuwa nan ba to shine manzo Allah yake cewa fi amala ainul ra'at wala udul sami'at wala khatar ala qalb bashar na'am عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله قالوا يا رسول الله ولا أنت قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل وفي رواية لا يدخل أحدا منكم عمله الجنة ولا يجيره من النار ولا انا الا برحمه من الله haka wurin da sayyidi Abu Hurairah Allah ya kala masa yadda yake maza Allah tsira da miki tabbata gare shi yace qaribu abinda za a yi ku yi kusa da abinda yake daidai wasaddidu ku katartar da abinda za ku yi ya zaman to yayi kusa da daidai mana duk abin da za ka yi ka kyauta zaton cewa lalle haka din nan shine daidai ka nemi dacewa da wato abin da yake daidai wa da mu ku sani annahu yadda lamarin da sha'anin yake lan yanzu ahadun minkum bi amali ba wanda aikin zai iya tsira da shi ba aikin naka na shekara nawa ne shekara nawa ne aikin naka kaga eh shekaru ne yan kadan musamman je yanzu kamar kudan ai shekaru ba zai wa ake ba zai bi ai shekarun daga wanda ya za a yi shekara 100 to kaga wannan shi ne ya dan lallan tsamiya to galiba za a ga duk kafin aka yi 100 din wanda ko ya tafi 130 ko da 40 to wannan kuma ya zama wani abu daban 150 kuma ai rabon da a samu yan shekara 150 an daɗe an daɗe ana ba da hikaya akwai wani mutum wato shi wannan mutum an ce iyayensa suka roƙa masa wato alkhairi da iyayensa suka yi masa addu'a shi kuma sai Allah ya sa ya yi wa kansa fatan alkhairi cewa Allah ya sa ya sadu da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama to yana nan sai ya zo wata rana bakin wani kogi kawai sai ya ji iska ya taso shi dai bai san yadda aka yi ba sai kawai ya ji an kwashe shi ba inda aka je da shi sai kawai sai cikin wani kogi a wani tsibiri da ya duba sai ga ko ina gabas da yamma kudu da arewa duk ruwa ne a gabansa aƙalla a samu zira'in 4,000 kafin a samu gaɓa yamma haka kudu haka arewa haka kaga ba yadda zai yi cikin wannan kogo da aka sa shi da ya duba sai ya ga ruwa yana fukugowa gefe ɗaya ga rumman yaci ya sha ruwa ba da matsalar yunwa kashegari ya ga haka wani rumman ɗin ya tashi fitowa yaci ya sha ruwa ya ce to ai ni abin da za a yi ai kawai bara in kama azumi kai ai bara in kama azumi da sallah sai ya kama azumi ya yi da azumi ya kwana sallah ya yi da azumi ya kwana sallah haka bawan Allah nan yake sai da ya shekara 500 ko ciwon kai bai taɓa yi ba to shi ke nan sai ajalinsa ya zo sai ya mutu sai Ubangiji ya ce da mala’ikunsa ga bawan mu nan wane ya zo ku shigar da shi aljanna da rahama ku sai suka ce kai bawan Allah Allah ya ce a sa ka aljanna da rahama ya ce na'am ban ji ba sosai a ubangiji ne ce a sa ka aljanna da rahamarsa sai da waiwai haka
sai ubangiji yace yaya mala'iku suka ga ubangiji mun ga maka mun ga yayi wanda waiwai yace wanda baka ga abin da suka faɗa bane yace ubangiji ai ba magana ce ban fahimta ba yace to na fahimta wato so kake a ce bawan mu ne da yayi mushe bauta mun shekara 500 ta da ke ki ubangi ba ku gane ne ba ai ta ki ba gane ne ba yace to na gane ka kai wannan bawan mu ne da yayi bauta mun shekara 500 yace to a zo za a yi ɗin yau da ni da bawa na yace mun ce ka shiga aljanna da rahamar mu kai kana ganin aiki na shekara 500 ko to shikenan kai ina mala'iku masu awo suka ce sarki ya tabbata gare ku yace ku dauko abun awo a haje wani tambayar ka nake yace to ubangiji da zan halice ka wani ya ban shawara in halice ka yace a'a wani ya taimake ni yace a'a waye azurta ka rayu wannan gaba ɗaya kai ne waye sa ma san ma ka bauta man kake bauta yace ubangiji kai ne yace to duk ba wannan tambayar nake maka ba aikin nan da kai kana da tabbas an karba ko ba a karba ba yace wallahi ban sani ba wallahi ban sani ba Allah yace to shikenan yanzu na baka tabbas na kalli ibada ka shekara 500 to amma kai mala'iku abinda nake so da ku kun ji ya tabbatar da cewa ni kadai na halice shi to a ɗebo ni'imomin da nayi masa wanda ba sa kirguwa a zo duk ni'imar za a auna ta da ni da shi mai neman ciko a cika masa kana a san inda zai tafi yace to kuma gidi yace to a ɗebo ni'imar ido a ɗora kan sikeli a ɗauko wannan ibadar ta shekara 500 a ɗora kan sikeli mai neman ciko a cika masa mu ci gaba da littafi sai ni'imar ido wannan naka sai ta rinjaya halin jayi ibada shekara 500 ce yaya mala'iku bai ake cike ce ubangiji ai buke neman ciko ce to wane a cika mana mu cika bada tsare ce duba dake ubangiji duba dake ce an ce ka shiga aljan da rahama maka sai kana wani wayo kai wake da ka bauta mu shekara 500 ina mu da wata ibada ka shekara 500 yace to duba dake ubangiji kai hakuri a gafarta mu yace to ku kai shi aljanna da rahama mu na'am wa alamu kusanni annahu lan yanju ahadun minkum bi amali ba wanda zai tsira da aikin sa kalu sai suka ce ya rasulullah manzo Allah wannan magana fa tana da ban mamaki wala anta hatta kai kala sai manzo Allah ya ce wala ana ni ma aiki na ba zai iya tsira da ni ba har in samu aljanna to ai abin da yasa anan shi aiki idan aka ce za a aiki zai zama na kaza za a baka kaza saboda kaza to da aikin ka da aljannar wanne ne ya fi girma kaga aljannar ta fi girma aikin nan naka kowane iri ne yana da ma'auni da abin da za a auna shi to ita aljannar da me za ka auna ta babu abin da za ka auna ta da shi saboda haka ita kawai fadalar Allah ita za ta sa ka samu shiga aljanna na'am illa an yatagammada lillahi sai in Allah ya dillide ni bi rahmatin da rahama min da gare shi fadlan da ko fadala ma'ana fadala shine a baka abun kawai ba dan wani abin da kai ba wannan shi ake cewa fadala shi Ibrahim Allah kana muke da yana cewa aljanna ba wanda zai shige zai same ta sai da fadalarsa sai da fadalar Allah amma dawwama a aljanna ana dawwama ne saboda niyyar mutum alkhairin da ke cikin aljanna ana rabawa bayin Allah ne gwargwadon aikin to wannan shi ne saboda haka wanda ya fi ka aiki mai yawa to aljannarsa sai ta fi taka daɗi wannan yana daga abin da ya sa aka ce wani ba zai shiga aljannar wani ba kowa daga tsoro muna lafiya wani yanzu da ke tunanin wallahi ba yanzu da ke tunanin to madalla ya aljanna ta aljanna muna cin daji wallahi muna gode wallahi wallahi mu ma can kuna can muna ci to madalla to ya labarin su an alaja to madalla kai dai hira su wani zan kuma gidan dan huta ki to ai ni ma zan kuma gadan sa ya ja na ka ya ja salamun salamun
bai ga aljanna kan baka tasa ba kenan duk da yake wani za'ana ma fi suduri in min khil duk da an cire wannan alakakar to amma duk da haka Allah ban yadda ya yadda wani ya ga gidan wani na aljanna a hadu dai a cikin room a gaita kuma shi ma cikin room common one ba ba da dama ya zama tun cikin room din kowa ya nasa ba common one irin sakake da shi iri sanake da shi amma gidan aljannan daban-daban ne yawwa kai ba Allah mene ne kana daga hannu a'a malak ka zauna dan kai magana mene ne a to ba yanzu ba sai mun gama karatun mu na'am na'am to wanne ma da amsa kamar yaya na'am eh shiga aljanna da fadalar Allah ne eh a dawwama a cikinta da niyya ne eh alkhairan da ke ciki da aiki ne na'am aha eh ayya a na faɗi dai ko na faɗi dai eh na'am to guda uku ne dai haka suke delanci haka shi ya kawo su a tafsirin sa na'am niyya sa mutum ai in ya shiga musulunci idan zai shekara miliyan a duniya zai koma bishau zai koma ba yahude zai koma mabuzanci to shi kenan wannan shi ne da niyyar su niyoyinsu ta ce wani عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم وفي رواية رواية لا يدخل أحدا منكم عمله الجنة سينفو وتؤيك سبا زي شكد شيء الجنة ما معنى أيك متما زي شكد شيء فزي شكد شيء نيكو لا يدخل احدا منكم عمله الجنه يوا ولا يجيره من النار اي كنت ما زي iya tsirar da shi gaban shi da wuta ba wala ana hatta ni illa bi rahmatin min Allah sai da rahmar ubangiji an Aisha radiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala saddidu wa qaribu wa abshiru فإنه لن يدخل الجنة أحدا عمله قالوا ولا أنت يا رسول الله قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله منه برحمة واعلم أن أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل رواهما الشيخان والنسائي أن تقول لك سيرتنا إن شاء الله أنا ما كيتاب sace hakika maza Allah kina da mun tabbata gare shi yace saddidu ko wato nemi ku katartar da aikin ku ya zama to yana kusa da daidai wa qaribu ku sanci abin da yake shine yafi zama daidai wa abshuru kuma wato ku rinka tunawa da rahama ta ubangiji ma'ana fadalarsa da abin nan da rahamar sa فإنه يدل مرين دشان يكي لن يدخل الجنة أحدا عمله با وانت أيك إنسان إذا يشكد شيء الجنة بزيه با قالوا سكت ولا أنت يا رسول الله حتى كما زال الله قال كما زال الله ولا أنا قوداني إلا أن يتغمد لله منه برحمة سنين الله يالي سنين درحمة سا وعلى موكسني أن أحب العمل إلى الله ما في سيوان أيك أو جن الله أدومه وإن كلا وانت أكبر وما قودا تنكا كنيني wannan yana daga cikin hujjojin da malamai suke faɗa na cewa yana daga abin da ya sa su yake daga cikin wato halacci na riƙon ɗariƙa wato auradun tsarufin sufiya aiki ne kai ba za ka ce ba na alkhairi ba ne to amma wanda aka fi dawwama wanda ya fi dawwama mafi ƙanƙanta wato wanda aka fi dawwama ko da ƙanƙane ne shi ne Allah ya fi so ma'ana a nan da a ce ka zauna zama ɗaya ka yi wa annabi salati
dubu biyar to da kuma kullun in ka tashi da azuba kai masa dari da yamma kai masa dari to wannan dari ta saba dari ce masu wannan dubu biyar din lada Allah ya fi son su a gani domin wannan idan aka tafi to tafiya sannan sannan ne kwana nesa idan aka tara maka abinda za ka yi na kwana na shekara daya to sai kai mamaki rakabi na uku to fa habbul amal inda Allah ma dama aikin da wato Allah ya fito shine wanda ya fi dawwama wa in kana kalilan koda dan kadan ne wasa baka hada bi kitabul islam wal iman wannan maganar an yi ta a cikin kitabul islam da iman fatta zah min hada sai ya zama ya fito kwalo kwalo daga wannan bayanin anna dukhulal jannati shiwa shiga aljanna بخالص الاتفاع وبخالص فضل الله تعالى تسلط ورم فضلت الله لي ولا يستحقها أحد باب ولوان دا يجن شنكيتا بعمله دا أي شنسا وإن عبد الله وتباوى الله من أول الدنيا تلك فرقون دونا إلى آخر عزوها ترشنتا لأن عمله دون أي شنسا ينتهي ينا كاريوا ونعيم الجنة نيمر الجنة هو خالد متوميني لا ينتهي بايا كاريوا وان اعمال وان الاعمال دوما حكومه دومي شيوا ايكاكي اوكاكي توفيق وتو كتريني وانايه من الله ده كما انايه الله معنى ان كاي ايكن سي ان غدا ما ان كربا كما ا cikin ma'aikatan sai wanda ake soye aikin ne za a sa masa sanye aikin wal an aljannatu kuma saboda ita aljannatu sallallahu alghaliya ita ce hajar Allah mai tsada التي لا يقدر على لا يقدر على ثمنها احد با wani mutumin da yake da kudin da zai iya sayan aljanna wala yurad wala minne wala yurad qawluhu ta'ala wato ba wai wannan zai mayar da maganar Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa ba wala yurad to inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna Allah ishtara min al-mu'mini ya siya daga mu'minai wato rayukansu da dukiyoyinsu su ya siya me shi zai sayar musu bi anna lahum al-janna zai ba su aljanna to wannan ban san me ma da zai ce nan gaba amma anan abin da ya kamata mu la'akari da shi shine maganar da aka faɗa cewa ba wanda zai iya sayan aljanna gaskiya ne amma mai abu in yace imin kaza na sai maka da yin ya halitta mara misali mutum ne yake da kamfani na biliyan daya shikenan sai ce wane ranka yace dan Allah sai nake sai maka da kamfanin nan nawa a ranka yace dan Allah ka dade ka dade min izgili kai ka bai cancanci sai nake sai maka da shi ci to ina nake da kuɗi kana da su to ni dai wallahi tallahi kaga annan inda na fito din nan illa da duk banda neran nan duk banda komai sai ce kawo na sai maka wa zai ce ba za ta tsido ba akwai wanda zai ce ba za ta tsido ba idan yake ya bayar wa zai ce kyauta ba za ta yi ba to ka gani ka gani da saboda ka Allah da yake ya sai aljanna mu'minai su bashi kudi ya ba su gidan aljanna su ba da kansu su shiga yaki ya ba su gidan aljanna kasa ce ne ya taya sai shi in aka ce an sayi abu mai suna riba an yi ciniki ga tabarau ga kudin tabarau sai akwai abin da aka saya akwai abin da aka bayar aka saya a haka ne ko to Allah yake su ba da kudinsu shi kuma ya ba su aljanna kudin mutane ai ba na Allah ba ne ko kudin da ke cikin aljifan mutane ai ba na Allah ba ne nasu ne ko ran mutum ai nasu ne ba na Allah ba ne ko to saboda kaga tun da ran mutum nasa ne sai ya ga dama zai je rijista in ana yaki komanda ina son a san cikin yakin nan da za a je guri kaza to shikenan to ranka zaga wutan kaza za mu kashiya kuma duk wanda zai shiga yakin nan za ana neman sa lokaci kaza kaga kai ka je ka kalsiyar to Allah sai ya ce to ga aljanna
kudinka na alkihunka ne sai kace ubangiji da su to ban yace to mun tsaye maka da aljanna na tsaya ce to na tsaye maka a gari amma ban san me kace zaka ce mai zina din ba malam ka ko bai to bane to yawa wajen ka muta wajen me wannan da malai ya fada cewa na'am yawa ko duki yasa Nam, nakane munafiqai sai ba ba sai ba sai wannan ba ci ba kullun cinki ba ba kullun cinki ki bai kullu ba tunda akwai munafiki nam o cikin munafikin shari'i ne wa qawluhu fadasa udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna kuma bai warware maganar da Allah yake cewa ba ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun saboda abin da kuka aikata duk bai warware ba cewa ma'ana aikin ka shi ya shigar da kai aljanna to ai Allah ne ya yadda kai aikin da zai shigar da kai aljanna shi mai aljanna shi yace ikaza na baka gidan aljanna to ana ba da ikaya wani mutum ya ga Imam al-Ghazali ya ce wannan ba malam bane ya ce ali ne ya ce malam ba a mutu bane ya ce a yanzu ina barzahu yanzu ai bana duniya ina barzahu ya ce to malam ya aka samu lahira ya ce a lahira mun same ta da kyau Allah ya yi min gafara ya ce yayi ma gafara ma da ya ce yayi min gafara to ko me aka yi wani abu aka yi malam ya dace da gafara aljanna ya ce abinda muka yi mala'iku na tambaye shi sai suka ce ai wata rana ne ina rubutun littattafai na sai na tsoma alƙalami a tawada sai na ɗauko wani kuda da na ɗauko kafin tsoma rubutu sai wani kuda ya jira a kan bakin alƙalamin yadda sai tsutsu sai na ga yana shan tawada sai na riƙe hannuna da na riƙe hannuna sai da ya tsutsu ya sha ya ƙoshi fir ya tashi sai na ci gaba da rubutuna to sai ubangiji ya ce da mala'iku kun ga abin da Ghazali ya mana ko akan bawa ku kuda suka ce mun gani ubangiji ce to na kafa ku shaida na gafarta masa na bashi gidan aljanna duk sauran aikin nasa ya zama to kawai karin jin daɗi amma ga abin da ya dace da shi to yaya an shayar da kuda ta wada an ba da gidan aljanna to in ba mai abu ba mai abu da abinsa mai abu da abinsa kamfani ne na biliyan kamfani ne na biliyan amma aka ce ka ba dubu ɗaya aljanna mai abu da abinsa dami dami Allah ya samu dace ai shi yasa kamar da ce nake tunatar da mu nake cewa inda za ka yi tsanka na su za ka ga cewa hanyoyin da aka fi samun aljanna bagas ma'ana bagas da nake nufi ka samu aljanna cikin sauki ba zato wallahi hanyoyi ne na nafula da fabala kana ganin su kai ba komai ba kai shi kuma ubangiji saboda ana ganin su ba komai din ba aka yi dan sa ran samu a wajen sai ki to yayi kaza wannan na farin la lalle ilalle ne kai zaka ce da aljad zaka ce da Allah saboda yasa ka aljanna kake sallah to in yace ba zai sa ka aljanna ba sallah zaka bari kada ba zaka bari ba tunda kai bawa ne ya ce kai tilas kai kaga dole kai ka gani amma wannan dama kawai shine yake talla wanda yayi mana kaza za mu yi masa kaza wanda yayi mana kaza za mu yi masa kaza sai kaga abin da ake talla kana da sha'awa kace kai na tsaya to ba kuma sai kai kai ba ka gani to wannan shine abin da yake jawo mutane kake ganin duk wanda ya shiga dariƙa baya fita duk wanda ya shiga dariƙa baya fita me yasa baya fita saboda ai ya gane wani abu ne aka yi talla wanda shi yake amfana ba wai wanda ya baki ba ne yake amfana sa yau ka zauna kana ko dai shekara biyar kai kana sadika tunin istighfarin da kai da salatin da kai ga Allah da la ilaha illa Allah da kai
a file din mukaddimin za a sa ba a file din ka ba to saboda haka ya zaka ce ka fita ai ba za ka ce ka fita ba ka gani amin amin na to sai wani na yau a cikin sharhi ne ko da kuma cewa tilkumul jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun wancananku aljanna wacce aka gadan muku da ita saboda abin da ku kasance kuna aikatawa kaga wannan ma kamar yana nuna cewa aljanna saboda abin da kuke aikatawa ne a'a kawai dai fadalace ta Allah aikin naku ganin dama akai aka ce to a ba su aljanna saboda aikin da suke amma ba dan aikin su ya iya sayan aljanna ba to wannan uristu muha wato ya kamata mu dada fadaka aka ba ku gadan ta ha gado fa aka ce wani zaki da Allah ne da wannan mutunya gado aka ce fa a yi gado ba a mutu ba na fata mu dura aljanna ta wace to mutuwa yi kagari to saboda haka kullum ba a gado sai an mutu wanda zai gado sai wanda zai gada ya mutu to amma gashi Allah ya ce urisumuha an ba ku ita gado to wannan abinda ake nufi ana nufin cewa kai dan aljanna idan ka shiga aljanna ka shiga da natsuwa na fata mu dura ka shiga da natsuwa da kuma amincewa babu dar saboda ai lahira baka san kowa ba kada kai zaton cewa harkan nan ko za ta tashi ko za ta tashi saboda kaga yanzu misali mutumin da yake gidan aro ai ko da yake komai zai iya faruwa wanda yake gidan haya ai ko da yake komai zai iya faruwa kai in ma gidan gida kai wallahi baka da tabbas domin ka iya daurowa a ce gidan nan ai na wane ne shi wannan gashi ya dawo ya je ya kai kara wajen alkali a zo da shegu a ce wannan cinikin ba dai ne bane alkali ya ce na tayar da shi kuma na baka notice kwana bakwai ka ba mai gida gidansa to yaya to shi yasa Allah yake uristu duha amma in aka ce gidan nan kana zaune ga dasa kai akwai gidan da kake da tsuwar zama a cikin sa irin wanda ka gada ai babu tunda dai mai unguwarku ya san baban ka shi ya gina shi ya mallaka ba a taba samun rinto cewa gidan nan na babanku na wane ba ne har ya rasu ba a taba samun wani ya zo da rinto cewa na wane na sani ba ne aka zo aka raba gado aka faɗi an raba gado ka koma ka zauna a ciki a matsayin ka gada ai babu gidan da kake da confidence kake da tabbas natsuwa irin gidan gado to shi yasa Allah ya kawo wannan kalimar saboda ƴan aljanna su natsu babu wata bi baya ba wanda zai zo zai zo yi ka musu notice ai wala ka ai bai da go ah urisu mu ha wacce aka ba ku gadanta da ma kun tun ta'malu saboda abin da kuka je kuna aikatawa wannan hada da bagangaru wanda suke masu kama da wannan wanda Allah ya min ma yadullu abin da yake ishara ala annal jannata cewa aljanna ana samun ta ne bil amal da aikata aikace lan al murada min hada min abin da ake nufi da ita annal amal aikata aikace wani idan ta shiriya sababun dalil ne fil jannata cikin wato lallashin Allah ya ba mutum aljanna walaysa bimujibati laha a ba wai wani abu bane da tilal ubangiji ga na zo aljanna nake so ga kudi na miliyan ɗaya a bani za a yi wa Allah haka kaga ba kayan sayarwa ba ne amma inda kayan sayarwa ne ajewa za kai kamar ɗauke kanka shi mai sayarwa zai ce ga makullinka yaya in ka je otal ka biya kudi sai ka ce ina makullina
ai in dai ka biya kudi kau da kanka ma shi ma aikata zai ce sa ga makullin ya zama rabi ko ba haka bane to ba haka bane duk ibadarka ba wai wajibi ba tilasta Allah take ya saka aljanna ba a'a ba ta wajabta Allah ba ta tilasta Allah kuma ba wani wai kirki bane akai agreement ga al'ada ga shiru to ba haka akai da Allah ba eh bai taba fada ba shi da yace ai masa kaza na'am walaysa bi mujibati laha ba mai wajabta bace kamar fi hadhihi al'ahad kuma kamar da yazo a cikin wannan hadisin wakila an ce innal a'mala lil manazil fil jannati wato su aikace aikace to kaga maganar shi Ibrahim ko kaga ne ko shi yasa mallam buƙatar nake cewa da mu kullun inda shi Ibrahim ya faɗi magana to kama ta kai riki ko kai tsawon rai ka ganta in ma ba kai tsawon rai ba to haka take tabbas eh in dai shi Ibrahim ya faɗi magana to rike ta ka samu dafin saboda abin da yasa wato mutane ne ba mu gama sanin shi Ibrahim ba shi Ibrahim yana ga ƴaƴansa yana cewa kuna gani na nan wallahi nayi karatu kamar zan mutu yaya wanda ya faɗi wannan magana yake ga ƴaƴansa karatun nawa sa akai na farko kenan na biyu yace duk littattafan da mahaifinsa yake da su ya dube su yaya kuma littattafan da ya tsaya ya dube su idan shehu zai yi tafsiri wato yakan je ɗaiba can mahaifinsa ya zauna kimanin wata shida in banda lissafi ba abin da yake saboda haka zaka ji idan yana tafsiri akalinka sukuwa a cikin ilimi duk abinka wallahi sai kanka ya buga saboda magana ce baka taɓa jin ta ba kuma wani littafin har ka mutu ba za ka ji sunansa ba to wannan shi ne saboda haka maganar shi Ibrahim kawai rike ta za ka yi in ka rike ta shi kenan ka huta shi yasa ake cewa wato su waɗannan bayin Allah hanyarsu hanya ce ta ilimi hanyarsu hanya ce ta shiriya saboda haka idan aka ce babu shiriya babu ilimi to ba harkar hanyarsu ake bi ba duk abin da ya kauce wa daidai to ba na shehu Ibrahim ba ne duk abin da yake ba na ilimi ba to ba na shehu Ibrahim ba ne a dai dangana wasu can amma ba shehu Ibrahim ba yawwa harkarsa ta ilimi ce harkarsa ta shiriya ce harkarsa ta bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce na'am kiba na dan kawar gani mai tunani ba sharhi ne ko abin nan aha na'am to na gani waqila innal a'mala lil manazil fil jannati a wato aikace amfanin su ga wanda ya shiga aljanna wato ayi promotion din sa kaga tunda a nan duniya ma muna da a three sika na hotel to idan matsayinka ya kai misali kila idan aka ce to three sika ku aje chairman na local government to shikenan sai ga commissioner ya zo three sika za a aje shi kaga dole a kai shi four sika ko five sika to shikenan to ga gwamnati ya zo a aje five sika ka aje commissioner five sika ka aje abin nan gwamnati five sika sai dai six sika ko seven to ga shugaban kasa ya zo to lil manazil saboda haka aikin mutane gwargwadon aikin su to gwargwadon darajar su a aljanna kenan gwargwadon dadin su a aljanna kenan kaga wata magana ta fito yawwa to sai wanne wadkhuluha bi mahdhi fadlillahi ta'ala shigarta ko aljanna a ce ka samu gidan aljanna to wannan sai dai da fadlan Allah Allah ya bamu kamaru ya kamar yadda aka ruwaito udkhuluha bi fadlillahi ku shiga aljanna da fadlan Allah waqsimuha bi a'malikum ku raba abin da ke cikin ta na alkhairai bi a'malikum da aikace aikacen
معناه غرغدان ايكتا ايكتا رفع الامانة وانا دونا ذات بياني اكن واتو كرشان زامني الله زي دوك امانة دك بايان كسا يا زمان تو كتا كتا باعا مغانتا باوي مغانا اقويتا ايكي باعا باوي مغانا اي اويتا ايكي ايكي باعا كتا كتا بابو ايكا ta zaman to kawai labarin kana wani abu ne da da aka taba yi an Huzaifa radiyallahu anhu qala hadathana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadithain ra'aytu ahaduhuma wa ana antaziru al-akhar hadathana 'amilu min al-qur'an thumma 'amilu min as-sunnati wa hadathana عن رفعها قال ينام الرجل النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل أثر الوقت ثم ينام النومة فتقبض فتبقى أثرها مثل المجل كجمر دحرجته على دحرجته على رجلك فنت فنفط فتراه منتبرا وليس فيه شيء فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة فيقال إن في بني فلان رجلا أمينا ويقال للرجل ما أعقله وما أظرفه وما أجلده وما في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان ولقد أتى علي زمان وما أبالي أيكم بايعت ولكن كان مسلما لئن كان مسلما رده علي الإسلام وإن كان نصرانيا أو يهوديا رده علي ساعي فأما اليوم فما كنت أبايع إلا فلانا وفلانا رواه الشيخان والترمذي أنك قولك سيدي حذيفة الله قال من سيدايتي حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال سيدان عميس سبتك ليش يا زن تنجم حديثين حديثين قدادي رأيت أحدهما أين ناقش قلو قلو وانا انتظر الاخر ina jiran daya hadathana yace na farkon manzon Allah ya zantar da mu cewa annal amanata amana nazalat fi jazri qulubir rijal ta sauka Allah ya saukar da amana a tirkan jijiyoyin mutane ma'ana mutane ba maganar addini bace take sa su amana a mutunci idan dai mutum mutum ne ba mutum mutumi ba to ba zai ci amana ba wannan haka Allah ya halicci su da haka ake amana a zukatan mutane Allah ya dasa ka ba maganar addini bace yahudanci ko nasrani ko wani abu a'a kawai mutum din mutum yana ganin ai ba zai ci amana ba to wannan shine fi jazril qulub wa tu ad a jijiyar zukata a nan wato ainihin wato Allah ya dasa amana saboda haka ba wanda zai ci amana thumma alimu min alquran daga nan ana nan suna cikin wannan halin amana na gado ko na nashara sai ga alqurani ya zo ya ce a rike amana a bada amana maza Allah yayi bayani akan amana ayoyi da dama hadisai da dama kaga me an kara musu karfi akan abin da suke akai na da sun ma'alimu min sunnati sannan kuma sunna hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo yayi bayani cewa amana a rike ta ga muhimmancin ta ga yadda ya kamata a kula da amana kaga ya kara wa amana karfin a kula da ita kaga an daura amana wajen dauri ko kaga tana nan damdam wahadathna yace to magana ta farko kenan magana ta biyu manzo Allah ya zantar da mu an raf'iha
daga cewa nan gaba za a dauka amana kwata kwata da zaman to sai dai labari da an taba yin amana kala mazala yace abinda zai faru yanamu rajulun nawmata mutun ne dai zai kwanta bacci yana tashi daga bacci fatuqubadul amanatu min qalbihi shi sai a zara amana daga zuciyarsa kawai ya tashi a fanko a ran nan kuma haka zai ta zama a fanko amana ya daga tashi wannan bacci to an zara amana daga zuciyarsa fa yazallu atharuha sai kufan wannan amana ya zauna a wajensa misla asri al waqti kamar wato gurbi na tabo ko kuma na tabo sai zama to kamar gurbin tabo ai kaga idan misalin mutum yayi kunkuni ciwon da ko kuma ya samu wani gyambo akai treating din sa ya warke kaga za a samu shaida to wannan shaida akwai ciwo kana da alaka da ciwo sai dai kufai babu maganar ciwo to saboda haka sai dai kufan amana amma babu amana to shine misal asrul waqt kamar misalin wato tabo su mai namun da wata sannan sai sake yin wani bacci shi dai wannan fatu kubab sai a sake wato lakaci na fata allura kasan aka ce an shafa mai ya kare a kwalba akan lakato to sai a sake lakato dan abin da ya rage na amanar fa yabqa atharuha sai dan sai gurbin kaya ya wanzu misalan madli kamar wato goro kamar goro kadamratin kamar dai yadda garwashi da harajitahu wanda wato ka gangaro kyankishan wuta wanda kana ebo wuta shikenan sai kyankishe sai ya fado kana jawowa sai ya billo maka a wani guri a jikinka alarjika a kabanka fana sai ya kumbura watan wato ya kona wajen fatarau za ka gaishi muntabiran wajen yayi bul haka kamar akwai wani abu a cikinsa walaysa fihi shay'un ba komai a cikinsa bai zuhun nasu mutane mazala ce za su wayi gari ya tabayu da suna tsaye da tsayarwa fala yakadu ahadun yu'addi amanata babu wani wanda zai bada amana kowa kafar dan uwan sa yake neman dauka mai tsaye Allah Allah yake ya zai dauki kafar mai tsayarwa mai tsayarwa Allah Allah yake ya zai dauki kafar mai tsayi a'a ba kowa kan hakkin sa yake son ya tsaya ba a'a kowa so yake ya kwari dan uwan sa na'am fa yuqalu yace abin zai kai ga wajen kiran mutane wani mutum zai zo na fata durma na bukarar wannan duk sai ka kaddara shi bayanin zai fito a wajen za ta kai karshen zamani a wajen kiran mutane wani mutum zai zo yake kai jama'a wannan duniya ina za ta da mu a ce me ya faru ne wani ce kai billahi alladhi wallahi labari ne aka zo aka bani kaina ya kada me ya faru kai lamarin ai kai wannan harka mai da mai kai kamar anya a ce wani ga ya mana me yake faruwa ne ne to ai abin ne da wato kidima da hankali wai kaga mutane sun nan an matsa aji menene wai wani mutum ya zo yake gaya mana a wajen kiran mu a yau wai a gari kaza a local gamman kaza a jiha kaza wai akwai wani mutum in kuka yi mu'amalar kuɗi da shi za a rabu lafiya ba zai ci amana ba sai ku sai kwai ne ya tsallala da haɗina a wannan zamanin haka aka gaya man lalle wannan labari ya kai abin ban mamaki ai za a kai annabi ya faɗi magana a ce abin da za a kai wannan labarin sai ya zamanto su kansu ya kiɗi masu a ce wai mutum a yi mu'amala da shi wai ya ba da amana yadda kake to wannan abin ya za a mamaki
to ai saboda abun ne zai zamanto mutun ya ci amanar gai mirki shi kai da ke mutumin kirki amana gani kake taba ta ba za ka iya ba amma wanda yake a cikin wannan mirki shi zai yi ko mafi yawa suna tare da shi dalil ga zama yo haka yi idan Allah ya ga Allah aure to mene ne mene to sai me mene mene sai ka galma da ya baci kai ne za a tattara a ce da kai wani abin nan ba daidai bane a'a kan kai a'a kai ne za a zuga a ingiza ka bai kuka za a ce inna fi bani fulani wai a cikin banu fulani rajulan akwai mutum aminan amintacci maza Allah yace karin bayani wai yuqalu lirrajul zaka da ana taka kai ana kala ba da labarin mutum a wajen sha'anin business ana ma a akalahu kai wanda masifa ne billahi alladhi akwai fulani din samu in ya tsara maka yadda za a samu kudi billahi alladhi ba za ta zai kauce ba kai wannan ai tambayewa ne wajen harkar kudi in ya shirya mu shirya maka plan to wallahi sai ai samu nasara ma a akalahu wa ma azrafu mutum ya kirtsa billahi alladhi yanzu abin da yake da shi in banda Allah ba wanda ya sani ya mallaki abin duniya wa ba ajladahu kazar kazar din sa kai wannan mutum anya yana bacci kuwa anya ba to ke ko awa yake ba ana wannan waya zaka bi kar wannan ta ansa ana wannan zaka bi kar wannan ta ansa kai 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 ai wani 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 abun ba dama amma duk wannan ayaniyar da ake wa ma fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min imani babu imani ko kwayar zarra a zuciyarsa abinda ke gabansa kawai a kara abun duniya maganar lahira ta sekon daya babu ita a gabansa imani baya gabansa baya maganarsa baya tare da masu shi baya tare da wanda suke maganarsa kawai duniya ce a gabansa to kaga wanda ya fi wancan matsala walaqad ata alayya zamanu yace zamani ya zo man ni da nake gaya muku wannan magana wa ma ubali ayyukum bay'atu ban damu ba da wa zan yi ciniki ko da wa zan kulle ciniki a hannun kowa zan iya sayan abu la in kana musliman idan musulmi ne raddahu alayya islam musulunci ne zai kwakwafe yace yayi amana ya kyautata kada yayi albusu ya faɗi abin da yake shine tabbatacce musuluncin sa da yake da shi zai umarce shi da wannan wa in kana nasrani idan ba nasare ne au yahudiyan ko bai yahudi raddahu alayya sa'ihi sarkin kasuwarsa ko mai kula da harkar kasuwarsa wanda yake wakiltar gwamnatin musulunci akan kasuwanci shine zai dautar da shi yace fa amal yau yace amma yau fa ma kuntu ubayi bana ciniki da kowa illa fulanin wa fulanin sai irin suwa ne irin suwa ne to anan ni nake so in baiwa gwamnati shawara gwamnati musamman da ta Najeriya ta yi sakaci amma lokacin gyarawa bai wuce ba kuma wannan sakacin da ta yi yana cutar da ita cewa da gwamnati ta yi ba ruwanta da addini wannan akwai kuskure ni ina ba da shawara gwamnati ta kula da addini musamman dai ƙasa irin Najeriya addini nawa kake da su ba mu da yahudanci muna da musulunci ne da nasaranci sai maguzanci waɗannan su ne ababen da muke da su waɗannan za ka kasa iya control ɗinsu za ka iya control ɗinsu in kana da wanda yake game da sha'anin addini kana da wakili to duk musulmi zan saurare ka kuma za su gabatar maka da abin da yake damun su ta kan wakilin addinin su da yake tare da kai idan kirista ne shi ma ta kansa za ka faɗi abin da kake so za a gaya maka abin da ake so idan misalin su ma masu maguzanci ne ta kan masu maguzancin za a gaya maka mai maguzawa ke so mai maguzawa ke basa so kai ma ka gaya wa maguzawa abinda kake so da abinda baka so
saboda kaga ake zai zama dabara gwamnati ta ce ta kula da addini da yadda ake take ita ba gwamnati da addini kowa yake abin da ya ga dama anan na ta fada a gaban sarkin zanzau wani taro da aka yi nace kuskuren da ke cikin wannan shine cewa gwamnati take faruwanta da addini kowa yake abin da ya ga dama shi yasa musulmi zai je kowace irin dan uwansa musulmai ya je ya hada kai da su ya jawo fahimtar su da tunanan su ya zo ya kawo watakila al'ummar da bata dace da su ba yes tunda ake kana da yanci zan iya zuwa misalin Saudiya in je dauko fahimtar Saudiya in kawo zan iya zuwa Iran in dauko fahimtar Iran in kawo zan iya zuwa ina ne dauko fahimtar su in kawo tunda ina da yanci amma in aka ce ana da wakili na harkar addini da sunan gwamnati zai ce to jama'a saurara magana ta farko mu Najeriya malikawa ne saboda kan malikanci ne mazhaban mu mu wajen tauhidi ash'ari ne maturidi da ash'ari fahimtar su ita ce tamu saboda abinda Sheikh Usman dan Fodiyo ya rayu akan sa kenan kawai a tsaya nan wanda duk ya zo mana da wani abu ba wannan ba ba za mu yarda ba fahimtar mu akan kaza kaza ne fahimtar mu akan kaza kaza ne to kaga gwamnati ta samu saukin bude kofar gidanta kowa shi go lokacin da yake so da farko kenan idan mutum kristan ne zai iya zuwa ya je wata kasar kristan ya dauko wani tsarin su da wata dabarar su da wani plan din su da wani menene ne nasu ya kawo a Najeriya abinda bai dace da Najeriya ba a zo ai ta samun fadakala amma in yace mu kristan Najeriya ga dariƙar da muke bi ga tsarin mu annan za a tsaya in za ka yi wani abu sai in ka fita idan ba ma guje ne duk ma guzawa suna da tsarin su dan bori suna da tsari masu menene suna da tsari saboda haka ta kai sai a ce ga wakilin su amma an ce babu kowa ya abin da yake so saboda haka za a ga tsari na wato kasashen da suke ya sunansa masu shan jini Dracula mutum zai ce to shi tunda haka ne shi tsafinsa shi na Dracula ne ya zo ya tsotsa jinin mutane ko ba yadda za a yi ko kuma shi tsarin maguzancinsa da namun mutum za a yi farfesu shi maguzancinsa haka ya nuna tunda ka ba da dama za a yi in ka ba da kai ka ba da dama amma da ka ce ba magujan Najeriya baya cin naman mutum ba magujan Najeriya baya shan jinin mutum ba magujan Najeriya ga tsarin bautarsa ya matsa ya yi bori don abu ya kai ya kawo ya yi madara ya zuba bakin teku shi ke nan wannan shi ne maguzancin Najeriya amma in ka buɗe ƙofa to duk waɗannan shigowa za su na farko kenan na biyu gwamnatin tarayya ba ruwanta da kasuwanci wannan in ma akwai ministan kasuwanci to ɗan kasuwa ba san da shi ba baya mu'amala da ɗan kasuwa ni ba ɗan kasuwa ba ne amma mai wa'azi kamar yadda na faɗa komai da ruwanka ne ba abinda ba ma bincikawa saboda gwamnati ta zo ta ce kasuwanci da ita a ciki ta jawo ƴan shugabannin ƴan kasuwa ta nuna musu abinda gwamnati ba ta so su kuma su gaya wa gwamnati abinda suke so a faɗi laifin mai saye a faɗi laifin mai siyarwa a faɗi laifin gwamnati da ma'aikatan gwamnati a tsaya a gyara sai gwamnati ta amfana ƴan kasuwa su amfana to balantana sauran mutane ɗan kasuwa ɗaya idan ya samu yalwa wallahi kun banda ubangijin da ya halicce shi ba wanda ya san wanda yake hutawa da wannan samun da yake ɗan kasuwa idan yana cikin yalwa wallahi almajirin da ke allazi wahidin na bakin titi sai ya san garin nan an samu alkhairi amma idan ɗan kasuwa yana cikin takura to kowa ya shiga gosulo sai dai a bi hankali in dai ɗan kasuwa ya takura to kowa ya shiga gosulo sai dai a bi hankali sai ran da Allah ya warware to wannan ita ce shawarar da nake ba gwamnati ta yi nazari ta ga yadda za ta hudo wa harkar addini da harkar kasuwanci wa'annan mutanen in ta kula da su
to za ta samu saukin jagorancinka kuma duk mai abu so yake samu duk mai jagoranci so yake samu saukin jagoranci Allah ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك ما يرى ما أشهد أن لا إله إلا الله آمين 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 آمين